Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu nabiyil karim. Alal haƙiƙa ɗan adam a ko'ina yake a duniya mabukaci ne shi ga al'umma. Al'umma kuma mabukaciya ce ga shi ɗan adam. Ya sani ko bai sani ba, domin ba wanda zai iya rayuwa shi kaɗai a duniya ba tare da an ci arzikinsa ko ya ci arzikin wani ba. Kamar yadda ake cewa bishiya ɗaya ba ta daji, haka ɗan adam shi kaɗai ba zai iya rayuwa ba. Sana'a, abin da ake cewa sana'a shine aiki da za ka yi da jikinka, shi ake cewa sana'a. Zai iya zama tuƙin mota ko leburanci ko kuma ɗinki ko sassaƙa ko saƙa ko shara, ko da yake yin shara ko kuma wanke mota da duk waɗannan ayyuka ko gyaran fitila, waɗannan sunansu hidima, su ake cewa services. Amma a Hausance babu bambanci tsakanin mai sana'a da mai yin hidima, saboda mai wanki sunansa mai wanki, amma ba a san cewa shi baya cikin masu sana'a ba, ina cikin masu hidima ne. Mai kwashe najasa daga gida baya cikin masu sana'a, yana cikin masu yin hidima ne. Mai aikin lantarki baya cikin masu sana'a, yana cikin masu yin hidima ne, domin duk waɗannan services suke, aiki suke waɗansu na taimako, kamar management ne da za ka gudanar da aiki ko a gwamnati ko a wani wuri, duk wannan hidima ce, ba za a ce sana'a kake yi ba. Amma wanda yake abin nan ƙira ko yake sassaƙa, to duk waɗannan su ne za a ce da su masu sana'a. Ko wanda yake ma'aikata, wato wanda yake da factory, to duk wannan sana'a ce. To ita sana'a wani nau'i ne na ƙwarewa da kuma basira da tunani wanda mai shi yake nuna gwaninta a kansa. Kamar mai ƙira, yau ya yi ludayi, gobe kuma ya yi ludayi da wata siga, gata kuma ya yi ludayi da wani zane. Sannan mai saƙa yau ya saƙa wannan yadi fari tas, gobe kuma ya saƙa wanda ɗige-ɗige ko da zane. Yau ya yi wannan kala, gobe ya yi wannan kala. Gwargwadon tunaninsa da basirarsa da yadda yake kallon abubuwa da gwargwadon iliminsa, zai dinga tasarrufi a kan wannan sana'a da nuna gwaninta a kanta. To sana'a ɗaya ce daga cikin hanya wadda ɗan adam yake rayuwa, kuma ita ya fara sani a duniya, kuma da ita yake gina rayuwarsa da tasa da ta iyalinsa. Kuma da sana'a ne ƙasa take ginuwa, take rayuwa, kuma ake samun ci gaba a ko'ina a duniya. Amma akwai sana'o'i da su kuma masu su ba za su zama cewa sun taimaki rayuwarsu yadda ya kamata ba, amma wasu sana'o'in kuma su taimaki rayuwa. Sai dai mafi yawan lokaci sana'o'i musamman na gargajiya sukan haɗu da cikas, saboda idan 'ya'yan masu wannan sana'a suka je makarantar boko suka yi kai ga matsayin sakandare, ba sa komawa akan wannan sana'a ta gidansu, sai su yi ƙoƙarin su zama ma'aikata a ofis ko kuma a wani wuri daban. Bare idan sun kai makarantar share fagen jami'a ko fagen jami'a, su ma ba za su yarda su koma su yi sana'a gidansu ba, suna ganin kuma sun fi ƙarfin wannan, sai su tafi. To amma idan aka waye gari aka samu mai sana'a mai basira mai hikima, to sai a waye gari wannan sana'ar da yake da hikimarsa da basirarsa, sai ma ya ɗauki mai digiri aiki ko ma ya ɗauki profesa aiki, duk zai yi. Muna kallon waɗanda suke iliminsu ba mai zurfi ba ne, amma suna ɗaukar masu ilimi mai zurfi su yi musu aiki a matsayin ma'aikatansu, suna ba su albashi, masu digiri ne ko masu masters ko masu digiri ɗaya ko masu zama ma matsayi da suka kai na profesa. To amma jayayya da ake na cewa da ilimi da ƙwarewa, a wajen mutane kamar America da shauransu suna ganin kowa zai ilimi ne don kansa kawai, ya rage gare shi in ya gama karatu ya san hanyar da zai rayu. Amma kama a ƙasa irin ta Najeriya, duk wanda ya ilimin boko kawai yana yi ne don ya aikin gwamnati, sai fa idan bai samu ban ya so ya aiki a wata ma'aikata kamar banki ko wani kamfani ko kuma
wata masana'anta. To kaga a nan mutane sun ɗauka ilimi sana'a ce da ake yi domin a je a samu aiki a gwamnati, ko mafi yawan mutane suke karatun boko aikin gwamnati shine a cikin tunaninsu fiye da wani abu. Shi yasa idan har mutum ya gama karatun boko to idonsa ya rufe ne akan kawai ya samu aiki, baya tunanin shi ya je yayi wani abu, ko da ko abin da ya koya abu ne wanda zai iya aikatawa kamar injiniyarin misali. Amma akan samu waɗanda suke kamar misali mutumin da ya gama aiki na karatu na abin da ya shafi harkar kuɗi, banki yake hari ko kuma ma'aikatar gwamnati. Lauya ne kan yi ƙoƙari ya zamana cewa ya tafi can ba ta wani ya zauna, ko kuma ya yi ƙoƙarin kafa tasa bayan ya zauna a ta wani. Amma da yawa wanda ya yi injiniyarin ƙoƙari yake je ya shiga gwamnati kafin ya fara tunanin ya buɗe wa kansa ofis domin ya wani aiki. To waɗannan abubuwa dukkansu in ka kalle su za ka ga cewa kowanne yana da ranarsa, yana da matsayinsa. Shi ilimi ya danganta da waye ya yi shi, me hankalinsa, me basirarsa, me tunaninsa, ya yake kallon al'amura. Kamar yadda ita sana'a ya danganta da me ita da me basira da tunani. Kamar misali wanda yake wanki yana yin hidima ga mutane, amma ba kowane mai wanki ne yake tunanin ya kamata in na yi wankin nan dinga ajiye wani abu don in siyo inji na mashin da zai dinga yi min wanki ni ina guga ba. Ko kuma ya ce a so nake in samu mashin da zai dinga min wanki ya matse min kaya da kuma wanda zai dinga yi min guga. Ba kasafai za ka samu mai wanki yana wannan tunanin ba. Shi aikinsa kawai kama wanki har zuwa lokacin da zai tsufa, tsufan da zai zo ya kasa samun wanda zai bashi wanki, sai dai ko tsoho da bai damu da a wanke kayansa tas ba, kawai a cire masa maski da ɗan datti kawai, da ɗan datti kaga shi kenan. Haka kuma idan ka dubi tela wanda yake ɗinki, za ka ga yana yin ɗinki amma bai taɓa tunanin cewa zai tsufa a waye gari ya kasa yin ɗinkin ba, ko kuma ya tsufan da zai waye gari ya zamana cewa mutane su canza mai ɗinki saboda shi yanayi da sabunta da ake amfani da ita na sabon salo na ɗinki na riga ko na abu, ba ruwansu da wannan tunani, da haka sai a daina yayinsa. Ko kuma ta yi ɗinkin kayan mata yake yi, amma wannan kayan matan da yake ɗinkawa baya la'akari da cewa kullum mata mutane ne 'yan yayi, haka 'yan binni, haka 'yan siyasa, haka masu mulki. Baya kallon wannan, kawai shi dai ta ɗinki har sai a zo da sabon salon da shi ba yi da shi, da aka alubu da shi. Baya tunanin wannan, da aka dan gudun wannan rana baya tunanin me ya kamata ya kafa wanda zai taimaki rayuwarsa in ya tsufa, ko wani dalili ya sa ba zai iya yin ɗinkin nan ba, ya samu glaucoma idonsa baya iya gani, ko kuma ya samu yana a idonsa an cire masa ita amma an ba shi tabarau yadda zai ci gaba da ɗinkin nan, ko kuma a waye gari ya zama wannan ciwo na glaucoma da an ba shi da magani wanda rana ɗaya kawai mutum zai waye gari ya zama makaho. Yaya zai yi fuskanci rayuwarsa? Baya wannan tunanin, kawai yana ganin tunda yana ci yana sha yana ɗinka riga yana rayuwa shikenan. Haka ma shi ma ɗan boko za ka ga ya je ya gama karatu, kawai sai ya shekaru da ta rubuta application wai don ya samu aiki ko a gwamnati ko a wata babban ma'aikata ko a kuma wani wuri da ya ga ana samun kuɗi ko kuma ana samun ɗaukaka ko wata martaba a ciki. Amma baya tunanin shin wannan ilimin da ya yi me yasa ba zai iya wa kansa da kansa ba abu, amma me yasa kullum yake ta neman leburanci yake so ya yi wani. Shi ne Kiyosaki yake magana cewar ka ajiye maganar karatu ka kama aiki da shauransu. Da haka da fatan mutane su tsaya su yi tunani ko a wani fage kake, kamar misali ka ɗauki ma'aikacin gwamnati wanda ake cewa da shi civil servant, ya ta aiki har ya je famanan sakatare, amma ya manta cewa fa da ya shekara 35 ko ya shekara 60 a rayuwa zai bar aikin nan. Amma me ya shirya? A'a, shi ya dogara zai samu garatuci. In ya samu garatuci ko matarsa ta hau rigima da shi akan bikin yarta, ko kuma a'a yayi kokarin ya ce zai mallaki gida ko ya sai mota, ko kuma ta zo da waɗansu rigingimu waɗanda a ƙarshe kuɗin za su barɓace, ko kuma shi kansa kuɗin ma ya rasa yadda zai da su don bai koyi sana'a ba, bai iya kasuwanci, bai iya komai ba, ko kuma rana tsaka yana da sha'awar kiwo, sha'awar noma, bai koya ba tun jiya, rana tsaka zai koya kafin ka ce me tuni komai ya lalace. Da haka kowane abu yana buƙatar tunani, mai ilimi ne kai ko mai sana'a.